da fa'idanka. Okay. Labarina, labarina. Buɗe. Rayuwa ta yin baki to tamakar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce akan ki karki makance. Nasara Amma wannan kamar ba daga cikin plans da na kawo miki ba. Ban taɓa ganin plan mai kyan wannan ba. Masifa gaskiya zadi shege ne. Ya iya soyayya ina ga lokacin yana yaro. Babanka kake zagi? No, I'm just saluting. Labarina, Mana. labarina, labarina, Dan? labarina. Wannan ba ƙaramin muhimmanci take a gare ni ba. To da baki taɓa bani kyauta ba sai yau. rayuwa ta yin baki to tamakar